Chris, mu je mu kira Gizmo zuwa wajen buga ƙwallo. Yau lafiya kuwa? Mahaifiyarka ba ta barin ƙofa a buɗe. Mama! Baba! A taimaka min, gani nan ciki. Kai, me kake yi? Gizmo! Bani wuri! Chris, ai ƙarar roba a kunne take ba. Bani wuri! Ina ganin a kunne take yanzu. Ku buɗe wafan nan yanzu! Ka kunna na'urar tsaron gidan. Ba zai bude ba sai polisawan sun iso. Kalmar har abada, kalmar dukan duniya, zancen gaskiya na har abada. Superboy. Me kuke kallo? Muna kallon barawo mai laifi munafiki tabbas sai ka gane kuranka. Mun shiru. Ba ku san ni ba, ba ku san komai game da ni ba. Dan masu kuɗi ga robot ɗin wasa, ga gida mai tsada. Ba abin da kuka sani game da ni ko inda na fito. Ko dai yunwa ne. Joy, karki masa magana. Shi ya sa ka fantsamo ciki? Ina ruwanki. Sunana Joy. Kai kuma fa? Joy, me kike yi haka? Na san ka tsorata. Haka ni ma. Amma ina gani kamar kuskure ne ko? Shigowa gidan nan? Na san kana da wani ɗan bayani. Ban yi niyyar yi. Dama, aka shakarar wannan mana. Kada wani ya motsa. Na yi farin cikin cewa kowa lafiyarsa. A gani na mu mance cewar hakan ya faru, amma na san hakan zai ɗauki lokaci sosai. Profesa, mu je daga ciki ka bamu rahoton abin da ya faru. Yalla bai, menene zai faru da yaron? Sunansa Jason Downey kuma ya taɓa yin irin haka. Don haka idan ka kai ƙaransa zai zama babban magana. Chris, ka ji aiko? Dole mu gaya wa iyayenka shi ba asalin barawo ba ne. Me kike nufi da hakan? Ya shigo cikin gidan nan, ya saci abinci a kicin, ya ɗaure ni. Wa ya san abin da ya niyyar ɗauka? Inda baka iso ba, Chris. Ai abin ya fi ƙarfin yadda kwamfuta na za ta iya ɗauka. Chris, da gaske nake. Akwai wani abu game da shi. Ina gani idan aka bashi wata zarafi zai canza. Shi barawo ne Joy, abin da ya same shi jawo. Littafin kwarai. Haba Chris, don Allah ba nan tsaftace ɗakin da kaina. Ku tafi ku gwanne sau ɗayan nan mana wayo. Zan kai ku don ku shaida inda wani mashahurin ɗan daba ya sami canji na ban mamaki. Kallon ya isa, mu koma gida. Giz, yi duba don ka yi mana bayanin inda muke yau. Na'urata ta nuna ba a garin kansa muke ba yanzu.
kamar dai muna cikin tsohuwan birnin Urushalima, kuma a shekara ta... To, amma gaskiya a daina mun haka. Kamo su sun bi waccan hanyar. Wancan hanyar! Yi sauri, ku bi ni. Tundi sun yamma. Waye wanta yake koran mu? Shawulu na Tarsus. Yes, ya kusa da tukwanen. Ina so mu kama mabiyan Yesu a daren nan, mu kuma kulle su, bincika kowane gida. Maza! To, ƙwarai, da daɗi ba daɗi ga sabon takalmi. Ni ne Caleb, kuma kada ku damu, Hananiya na nan. Ku dai sa ido. Me yasa kuke buya daga mutumin nan Shawulu? Mu ne mabiyan koyarwar nan na Yesu Banazaret, kuma saboda haka ne shugabannin haikalin ke tunanin mun rabu da Allah, ba mu yi ba. To, amma ba mai yunkurin ganin hasken nan an kashe ta kamar Shawulu na Tarsus. Abu ne mai kyau ba kama mu a wannan daren ba. Shawulu na nan yayin da ka kashe Istifanus. Waye Istifanus? Istifanus wani mutum ne na musamman. Yana ƙaunar Allah da dukan zuciyarsa, kuma da sha'awar koyarwa game da saƙon cewa Yesu ya kawo ceto. Istifanus ya yi bayani cewa Yesu ne wanda Allah ya yi alkawari cikakken hadaya fiye da dabbobin da jama'armu ke amfani da su lokacin sujadansu. Amma bayanin ƙauna sai kawai ta ƙara harzaka masu tuhumarsa. Istifanus ya cika da Ruhu Mai Sarki, ya gafarta ma abokan gabansa ko da yayin da suka jafe shi. Dubi, na ga sammai a buɗe, kuma Yesu tsaye ga hannun dama na Allah. Ubangiji, gafarta musu don abin da suka yi. Kuma Shawulu na can yana ƙarfafa su jefi Istifanus. Nan take zai yi ƙoƙari ya tsaye da duk wani mai bin Yesu. Yana bi daga gida zuwa gida, yana kama mutane yana jan su zuwa kurkuku, har da matan da suka amince da Yesu. Hananiya, ga dogare, kila Shawulu na tare da su. Dole mu tafi gidana cikin Damasku, za a sami kariya. Nan ne ɗaya daga cikin maɓoyarsu. Sun ɓata, yi ta bincike, ba su yi nisa ba. Na gaskata suna ƙoƙarin gudu ne. Sun yi tafiya wajen Yahudiya zuwa Samariya da Galili har zuwa ƙasar Suriya. Akwai ƙaƙƙarfan mafakar waɗannan almajiran Yesu nan a nan garin Damascus. Yana buƙatar wata wasiƙa daga gare ka, ya babban firist.
da zan bawa shugabannin haikali a Damascus don neman goyon bayansu domin kawo ƙarshen wannan mummunar ɗarikar baki ɗaya. Waɗannan mabiyan Yesu ba sa kula da dokar Musa. Za ka samu wasikar. Kuma da ita zan tsabtace Damascus a cikin makon. Fata Chris da Ananias sun bar wajen lafiya. Ina ta lura da sikanata don gano sinadarin gishirin phosphorus da ke tazaran mil 100. Me kuma ya shafi bayanin gishirin phosphorus da kuma zuwa neman Chris? Agogon hannunsa na ɗauke da gishirin phosphorus wanda ba za a samu irinsa a yankin nan yanzu ba. To, bi sawan gishirin agogon yin cigiyan Chris kenan. Kamar dai Chris da agogonsa sun iso ƙasar Damascus. Kenan Ananias ya samu dawakai kuma ya ratsa hamadar. Shi direban zai shige Nazaret, amma dole mu ci gaba yankin arewa. Zai fi sauri da wata karusan. Shawulu ne. Shawulu, don me kake tsananta mani? Kamar karar tsawa. Da wuya gare ka yi ta shurin tsini. Wane ne kai Ubangiji? Ni ne Yesu wanda kake tsanantawa. Na bayyana a gare ka ne domin waɗannan dalilan, don ka zama mai hidima da mashaidi na abubuwan da ka gani game da ni da kuma abubuwan da zan bayyana maka nan gaba. Zan tsira da kai daga jama'an nan da kuma al'ummai waɗanda ni zan aike ka a gare su, domin kuma ka buɗe musu ido su juyo daga duhu zuwa haske, daga mulkin Shaiɗan zuwa wurin Allah, domin su sami gafaran zunubai da gado tare da dukan tsarkaka saboda sun gaskanta da ni. Shawulu, lafiya kuwa? Ne, ba na iya gani. Na makance. Ku kai ni zuwa Damascus. Yesu ya yi magana da ni kuma zan yi biyayya. Ya umarce ni in yi magana da mutanenmu kuma in nuna musu hanyarsa. Lalle ya bugi kanyi sosai. Ku kai shi Damascus kamar yadda ya ce, ni zan koma Urushalima. Babban firist ba zai ji daɗi ba. Ananiya zai yi mamaki yayin da ya ci gaba da wannan. Hananiya, na damu game da Kalab da abokaina. Yau kwana 3 kenan ban gansu ba. Amince Chris, Allah na lura da mu, kuma ba zai barci ba ko da sun iso wurinmu. Baruch Atadonai Elohim Melech Haolam. Ananiya. Na'am Allah. Tashi, je ka wannan titin wanda ake kira Mikakke. Ka tambayi gidan Yahuza game da wanda ake kira Shawulu na Tarsus.
gama yana addu'a har ma a cikin wahayi ya ga wani mutum mai suna Hananiya da ya shigo ya ɗora masa hannu don ya sake ganin gari. Ubangiji, na san irin mummunan aiki da mutumin nan ya yi wa masu biya a Urushalima. Je ka, na zaɓe shi domin ya sanar da sunana ga duniya. Zikana ta nuna Chris na nan kusa da Joy, Gizmo! Chris! Kun ci gari, ina kuka shiga? Chris, baka san abin da ya faru ba. Shawulu ne fa. Kun ga Shawulu? Yana na a Damascus. Ananiya! Chris, halinsa ya sabanta. Ananiya, Shawulu ya biyo mu nan. Zan tafi in gan shi yanzu. Me kake magana haka? Ubangiji ya gaya mani cewa zuciyar Shawulu ta canja, kuma ya samu wahayi, yana jira na in zo. Amma wannan ba zai yiwu ba, mugu irinsa ba zai yiwu canza haka kawai ba. Babu abin da ba shi yiwuwa tare da Allah. Waye ne? Shawulu, Ubangiji Yesu wanda ya bayyana maka akan hanya ya aiko ni domin ka samu ganin gari kuma domin a cika ka da Ruhu Mai Tsarki. Ubangiji ya gaya mini za ka zo wurina don kai min wannan abu. Kuma yanzu me yasa kake jira? Ka tashi kuma a maka baftisma don wanke zunubanka, kana kiran sunan Ubangiji. Zuciyata ta canza, da na faɗi mugunta, da zage-zage da tsanantawa. Amma Allah ya yi mani jinƙai saboda ban san shi ba, kuma na yi hakan ne cikin jahilci. Kana cikin mutanen da suka kashe Istafanus abokina? Ina wurin, kuma ni na ƙarfafa su jajjefe shi. Jawabansa kan ya rasu suna sukata a kowane lokaci. Ubangiji, gafarta musu don abin da suka yi. Yanzu ina neman gafara wurin dukkan waɗanda na tsananta musu. Na yafe maka. Wannan ba Shawulun Tarsus ba ne, shi ke zancen Yesu, ba rashi ya kama iyalina a Urushalima. Kada ku saurare shi, makaryaci ne. Don Allah, ba za ku fahimta ba. Yesu ya zo duniya ne don ceton masu zunubi, ni ne babbansu. Duk da haka, yanzu Allah ya yi mini jinƙai. Don a gare ni da farko, Yesu Kiristi ya nuna cikakken haƙurinsa, in zama misali ga waɗanda nan gaba za su gaskata da shi, don samun rai madawwami. Akwai sojojin da ke zuwa ta kofar gari, suna neman Shawulu.
dole ka gudu. Ana rufe kofar birnin nan. Za su bincika gida-gida. Ananiya, ina da shiri. Wake tare da ni. Masu tsaro sun fi mai da hankali ta yammacin birnin. Je kuma ka zama babban masinja ga al'ummai yayin da za ka yaɗa kalmar Ubangijinmu. Zai tsira kuwa? Na yi imani Allah yana da wata aiki na musamman domin sa ya yi. Ku shirya zuciyarku Caleb. Allah yana da wata aiki domin ku da za ku yi. Dole ku shirya sosai yayin da lokacinku ya gabato. Ina daɗi. Chris, dubi, yaron da ya shigo Barnabe cikin motar 'yan sandan. Ina ganin da muka tafi ya gudu. Ni na gaji da wannan hayaniyar, ya kamata a bar polisawa su nemo shi. Chris, Joy. To, ga ku. Mama? Yaron nan da aka kama? To, ku shigo cikin ɗakin bincike. Mama, da can ban yi daidai ba. Game da me? Maganar da na yi game da shi. Kowa yana bukata a sake bashi zarafi. Zan iya yafe masa. Ya, shine abin da ya tambaye mu in za mu iya yi. Kenan yana kan hanya. Hanyar zuwa ina? Me yiwa ga aiki na musamman da aka zaɓe shi ya yi. Chris Quantum, waɗansu lokuta ni dai kakan sa ni mamaki. Ina ne kake taso da amsoshi haka?